tantiranci ko karuwanci littafi na biyar dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah malicin kowa da komai Allah kai dadin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da manusa ka bisha ta farki ma daidaiciya daga yanzu zuwa ran tashar kiyama littafin tantiranci ko karuwanci littafi na biyar a littafin da ya gabata littafi na hudu mun dakata ne daidai inda bayan da basu yi da Abdul kansu bar wajen ba amma ya ce ba zai bar wajen ba dan ma bai dade da zuwa ba suna cikin hakan ne sai suka tsanci wani rikicin sashin alhajawa da suke nasu harkar wasu samari ne guda biyu washe a ƙasa an kwakule musu ido da yanke musu harshe a littafin da gabata masaurare a wurin ne muka dakata nan dai zamu kuma daura daga wurin nan hankalin Abdul da Samir din ya tashi da duk iskancin su dai ba sa kisa jama'ar wajen na ganin hakan kowa ya fara yin ta kanshi dama su Abdul da mashin guda biyu suka zo wajen dan haka ma sai suka nufi wajen mashin nasu su Rahama ko basu san ma waina da ake toyawa ba dan a lokacin Rahama ma ta gama daukar hoto da take dauka kenan sai ta hankade alhajin nata ya koma gefe dama ka san ya riga da ya gama daukar caji maganin da ta saka mai din nan wanda ya sha a drink nan fa bacci mai karfin gaske awon gaba da shi ita ma baccin take gashi mayin magungunan da ta sha ya fara tsafkarta nan ta tashi da murmushi tana layi ta kira wayar ummakati wacce ita kam ta riga da mata ba da kai dan ma lokacin ma suna kan harkar ne ai ko nan suka tsaya da harkar ta dauki wayar cikin sanyin jiki tana cewa ya aka yi ne Rahama ta murmushi tace shegiya mayyar maza mara aji ta wannan wajen ni ma na gama da alhaji na yanzu zan tafi gida ma hadewa shagari yayi to amma ki kula da kanki dan naji ta fara tsafkar ki Allah ma ya sa wa wannan ma yana nan ya maida ki gidan akan lokaci ummakati ta fadi hakan ne cikin maye karara dan ma ita ta shawu da yawa Rahama tace ina zai je ke dai ki ji dadi kawai bai sai mun hadu tana fadin hakan ta kace wai nan ta dauki jakarta da ta fitowa tana yar wakarta a make alamar ma duniya ta yi mata dadi ta tabbatar za ta caji alhaji da yawa idan ma Allah ya kai su gobe in ba haka ba ta ce mai za ta tona masa asiri za ta watsa hotonsa a yanar gizo kowa ma ya gani ya gama abin da yake aikatawa dan ta lura ma kamar wani babba ne shi sai dai me tana fitowa ta tsinci maganar an fasa ma yaron alhaji ya ukai sannan gagawar wasu matasa guda biyu an kashe su wajen an kwakule musu kuma ido da yanke musu harshe wata gawar wata kawar su ce Hanasu take ba ta labarin nan Rahama ta dan wasta kefa duk da dai bata gama dawa normal ba amma sosai ta yi kokarin guduwa ta kofar bayan hotel din inda ta ga kowa na bi a rikici san ma bata ga me keke nafe nasu ba dan ma haka kafa mai naci na baki haka tana layi tana zabga uban gudun cetar rai har aka yi nisa ita ma tana gudun kada kwakwale mata ido dan duk rashin jinta tana da tsoro ta fannin harka tafi kwalewa amma kan indai har ta fannin iskanci ne da fada ita kan bata san wannan ba hankalin Rahama ya tashi ainin gadare duk mota da ta tara babu wanda ma zai tsaya ya kula ta kasancewar yanzu rayuwar babu yarda lokacin ko su Abdul ma suna shirin hawa mashin nasu da suka zo da su kenan dama shi da Amir ne ɗayan kuma wanda ya rako su ne ya hau nan suka tada mashin din suka bi ta bayan hotel din ta inda Rahama ta bi har sun wuce Abdul ya dawo da baya ya kalle ta yiga a maki take alamar kwaya ta fara aiki a kanta gashi duk yadda mata so da ta bar wajen babu mai taimaka mata dan ma kowa ta kanshi yake gashi dare babu kowa ba kuma kowa ne ma zai saurari tsayawar ta ba koda ya zo ta bangaren ta babu makawa ta kara da yan sandan nan za su zo babu dalilin da zai hana su awon gaba da ita dan haka ma ce ma Amir yayi ya koma da mashin din wanda ya rako su shi zai taimake ta Amir ya ce kai ka yi hauka ne da zaka taimake ta bayan ma baka santa ba wanda ya rako su ya ce gaskiya Abdul mu yi sauri mu bar wajen nan fa kar su zo ta nan su yi gaba da mu jin hakan yasa ya ce ma Amir please dan Allah dan uwa ka koma mashin nasa dan wallahi ba zan iya barin ta haka ba san ma zuciyata ma ta kiyarda da hakan jin abin da ya ce sai Amir din ya sauka daga mashin din ya koma na wanda ma ya rako su Abdul ya matsa kusa da ita a make take matuka ta bi ta fita cikin hayyacinta sai haki take alamar ma ta yi gudun ta gaji san ma bata san ma me suke cewa ba ita kan domin ga gajiya gashi ta sha wahala gashi kuma tana buge ke dalla kyawu na rage miki hanya yace da ita a fusace kallansa ta idan tana juya tace dalla ka daina min tsawa dan zan tafi ne
na barki in ya so ma sai su zo su kama ki kai musu lai rashin kunyar da kyau aikin san dai yanda suke da mata irin ku ko kin sani ba sai an fada miki ba tsaki ta ja san ma bata da niyyar hawa machine din kwata-kwata ganin hakan sai ran Abdul din ya bace ya daga hannuwa ya falle ta da mari cikin tsawa ya ce zaki hawo ne ko sai na miki dukan tsiya abinka da illar maye nan ta rikice ta hau da sauri Amira kyalkyale da dariya dan ma ba su tafi ba suna son su ga mata tafiyar tasu yanda Abdul ya ja machine din san da ya bata tsoro nan ta kankame shi gam tana cewa to kai a hankali mana banzaye da ita kamar ma bai san mata na masa magana ba suna barin wajen kuwa yan sanda suka dira a wajen Allah dai ya kare su ne da sun yi gaba da su sannan suka yi nesa da Abdul sanda suka yi nisa Abdul ya ce da su Amir su yi hotel din kawai dai ba sai sun maraka shi kai ta unguwar tasu ba zai iya gane hotel din tunda dai ya ga sunan sa ko ya bace ma zai tambaya sun yadda da abin da ya ce ganin hotel din ba wani boyeye bane tana rike gam da shi tana masa wani kwatancen gidan nasu bacci na son kama ta sai ta ce nan ta ce can idan sun je ta ce ba nan ba daga ƙarshe dai Abdul din da ya gaji tsayawa yayi da machine din ya juyo da kallon sa gare ta ya ƙara bata wani marin nan ta dan dawo ya cinta kadan ta fara mai kwatance daidai tana meter idan ma ya ƙara marin ta wallahi Allah sai ta rama da kyar da sidin goshi ta iya kawo su kofar gidan nasu lafiya lau dan ma sai sambato take masa alamar ma tana buge bayan ta sauka ta kalle shi duk da ba ma wani ganin fuskar sa take sosai ba kasancewar ma babu ta sai ta ce da shi wallahi sai na rama marin da ka dinga rika min Allah ya kai mu gobe sai na nemo duk inda kake na rama marina girgiza kai Abdul yayi yau dai kan rana na farko da ya fara jin tsanar shaye-shaye san ma bata yi ba kwata-kwata bata yi ba kana nan kana cikin buguwa haka kawai ya jiransa ya baci da ita dan ma haka a hankali cikin sanyayyar muryarsa ya ce ya dace ki shiga gida dan na tabbatar da cewa gidanku na kawo ki ba wani wuri ba ki shiga in har hakan ne da gaske ki shiga mu gani hararsa ta yi da cewa idan ma ba gidan mu bane gidanku ne eh har kana wani ce min ma dan ka tabbatar da gidan mu ne ka kawo ni to in ba gidan mu ba naka ne tana fadin hakan ta ja tsaki da barin shi ta shiga gida a hankali cikin sanda tana labe Allah sarki babanta da mamanta suna zauren gidan cikin duhu suna jiran ganin dawowar ta aiko sai ganin ta suka yi cikin sanda ta shige dakin su mama ta kalli baban na ta ce kaga ta wuce sai mu kulle gidan mu je ma mu kwanta ta fadi hakan ne da damuwa murmushin yake yayi mata da kulle gidan suka nufi nasu makwancin tare da tunanin wani mataki ma za su dauka a kanta ita ko san da ta kwanta a katifa ta sannan ta tuna da ummakati tana cikin tunanin ne sai ga kiran ummakatin ya shigo ta cikin lumshe ido da wani hali ta dauka da cewa yanzu nake shirin kiranki ummakata ta sauke a jin zuciya da fadin da fatan dai kin kai gida lafiya duk hankali na ya tashi da naji wani abokin alhajin nan ya kira shi yana gaya masa abubuwan da suka faru nan gaba na ya fadi ya ce min kar na damu ai ko da an yi wanda yafi hakan ma bincike kai ba zai zo ma inda muke ba shine nace bara ma ke na kira naji ko kin kai gida lafiya jan numfashi Rahman ta yi tare da cewa na kai gida lafiya dan yanzu haka ma ina kunce ne to shikenan bari na barki sai mun hade ko da safe dan da kirma nake miki magana wallahi ai na ji hakan sai da safe Rahama na fadin haka ta kashe wayar da jan burgo tana lumshe ido cikin matukar jin bacci shi ko Abdul san da ya tabbatar da nan ne ma gidansu sannan ya kada kan machine nasa ya bar layin nasu bai wani shawalar gane hotel din ba dan ma wani police ya tambaya ya mai kwatance amma fa san da ya bashi kudi Allah ya kyauta Amir ya kalle sa bayan shigowar su dakin da aka sauke su ne yace kakai ta lafiya amma fa yarinyan fa bata da kunya wallahi da kanwata ce ba karamin wahala za ta sha gona ba dariya Amir ya da ƙara jan bargon jikin sa yace ai super yanayin ta ma ya bayyana kanshi za ta yi shagoba da rashin kunya wannan babu mukawa a tattare da ita sanda Abdul da ya yi sallah raka a biyu ya roki Allah kan ya kintsar da su sannan ya saka kaunarsa a cikin zuciyar mahaifiyarsa kana ya kwanta wannan ita ce addar Abdul a koda yaushe baya gajiya da wannan roƙon Allah akai gaskiya Rahama bata wani damu da sallah akan lokaci ba can
za ta yi amma fa ba akan lokaci ba, kuma hakan ma ya faro asali ne lokacin da ta fara fandarewa. Yanzu aka ma sallar asuba sai kusan karfe 7:30 ta hoyin ta, dan ma an yi mata tashin duniya ta ki tashi. Bayan ta idan ne ma sai ta nufi wajen mahaifin nata dan ta gaida shi, sai dai da damuwa ko aka sai dai da damuwa ko akan fuskar sa ya amsa mata, yana mai ci gaba da cewa, yanzu mama na ban isa ma na ga miki magana ke ji ba, dan Allah fi sabilillahi ban isa na ga miki magana ke ji ba kenan ko, duk abin da nake ga miki ma baya shiga kunnen ki ko. A hankali ta dago da fararen idanuwan da tace, to me kuma nayi yanzu baba, ni fa ban yi komai ba, ina nufin jiya da kika dawo karfe 3 dare, ina kika je? So sakeya ta yi da cewa, birthday din wata kawar mu fa muka je ni da ummakati, wallahi baba tana da kirki sosai yarinyar, wani birthday din arziki ne ma za a yi shi ma cikin dare, wato ma ba za ki dai ji abin da nake gaya miki ba ko, kina dai ganin ma yadda kowa yake nuna miki tsana a cikin gidan nan, amma kin kasa yin hankali kwata kwata. To kai hakuri baba na, ba zan sake ba kaji, Allah ba zan sake ba, ta katse shi da fadin hakan cikin raunin murya da shigo ba. Haka dama al'amuran yake ai, cikin ƴaƴanka dole ne ka fi son wani kafin kaunarsa ma sai ka fi kaunarsa fiye da kowa. Kamar yadda na gaya muku, mahaifin Rahama yana bala'in santa da kaunarta, koda ya shirya zai mata fada ko kuma ya dake ta, tana ba shi hakuri shikenan fa, komai ya dagule masa. Dama shi irin iyayen nan ne waɗanda ma ba sa da zafi ko kadan akan iyayensu, san ma baya duka ko kadan, dan haka cikin saka mata albarka da yi mata fatan kintsuwa ya ce, to ta je Allah ya mata albarka. Da ta je gaida mamanta ko mugur harara ma bata auna mata ba, ta ce gidan uban wa kika je jiya da har ma kika kai karfe 3 na dare, ko kallanta ba ta ballanta nata ta auna mata mugur harara, wato ma ba za ki dena yawon dare ba ko, wato san ma ke ma ba a isa da ke ba ko, turo baki waje Rahama ta yi da cewa, to ki hakuri ba zan sake ba. Maman ta maimaita maganan cikin takeici, kana ta ci gaba da cewa, wallahi Rahimat ki ma kanki fada, idan ma yau mu ne gobe ba mu bane, yanzu ke ko kishin kanki ma ba kiyi, a ce cikin gidan ku ke kadai ce kike fita, kika fita zakka, kowa baya san ki, baya kaunar ki, kuma baki damu ba, to ai ƴan uwan nawa ma ne ba sa sona, mutan gari kan suna sona, suna kaunata, wallahi dan ma baki fita zuwa waje bane da nake zuwa, wallahi da sai kin sha mamakin yadda ake kaunar irki. Saurin bige mata baki maman ta tsabagen jin haushi, a fusace tace, Allah ya min tsari ma da yawon gurare irin manaki, yawon gantali nan, har wani ma abun arziki ne ma a ce jama'ar wasu gune suke kaunar ka, ba dangin ƴan uwanka ba, yanzu ko mutuwa ma kikai ma ke dai kam wannan bala'in. Mala'ikun rubutun kyawawan ɗabi'un mutane ba zai samu kai. Mala'ikun rubuta kyawawan ɗabi'un mutane ba zai samu kyawawa daga wajen ƴan uwanki ba, sai munana ko? Ba zai taɓa samun kalaman kyawawa daga gare su ba, sai dai munana. Wallahi Rahimat ki kama kanki, ki ma kanki fada, ki canza hali. Yanzu ba za ki san darajar fadan da nake miki ba, har sai kin ga ma babu raina tukunna ma za ki ma san darajar sa. Yanzu maza fice min daga daki, mutuniyar banza kafin nan ne bal da ke anan. Tsabagen bakin cikin da kike cusa min, ban san ma me zan ce da ke ba. Turo baki ta kare gaba da ficewa daga dakin mahaifiyarta ta, dan ma Rahama ta tsane fada a rayuwarta kwata kwata. To Subaima yarinyar matar babansu ta hudu ta kalle ta da kyalkyalewa da dariya, tace Allah ya kyauta. Tana fadin hakan ta ci gaba da karatun Nobel nata na online na wata marubuciya mai suna Ummu Bashir, wato ke haske ce. Labarin yana mata dadi sosai, shine take bi, amma me san ma bata yi tsammani ba, sai ji ta yi fu, Rahama ta fallata da mari kanta, sai da tunaninta ma ya kara kai mata wani marin gau, kamar ma ta samu jikin dutse, ta kara gallara mata wani kankace me nan fa fada ya kaure tsakankaninsu, kamar ma a filin dambe da ke Subaima ba a barta a baya ba wajen karfi, nan fa ta kwashi Rahama sai ganin ta kawai ta yi a kasa. A rayuwar Rahama san ma ta tsane ma a kada ta a fada, dan ma haka ma bata ba masahiban damar hawa ruwan cikin ta ba, nan ta yi kukan kura, ta daga Subaiwan daga kasa, ta nuna ta da sama,
ta nanika ta kasa haba nan da nan suka dinga birgima a kasa suna masu ya kusan juna da kaima juna duka kowani iri kowa naushi mari cizo subaiwa ta dauki wani takalmi mai tsini ta kwandara wa rahama aka zahiri ta ji zafi sosai hakan yasa ta yi sauri rarumo wani takalmi ita ma mai tsini nan ummi ta kwandara mata ita ka sai dai fana ta fa yazo da aka sai dan agoshi ma ta kwandara mata nan wajen ya dan fashe jini ya fara zuba amma saboda shedan ya kada musu ganga nan suka ci gaba da fadan cikin jin matakar kiyayyar juna dake ba kowa a dakin su su kadai ne suke lashewa a wurin su can matar baban nasu ta uku ta zo wucewa ta dakin nasu nan ta ji ana gurnani da nishi irin na wahalar nan sai ta leka ta ga me ke faruwa ainan ta ga suwaye bakar rahama tana kicin kwace mata fuska bata samu dai nasara ba dan ma wani juyi rahama tai da ita wanda ya sa ma nan take ita ma ta haye ruwan cikin ta tawo balla mata mare da make mata baki tana cewa dan uwarki wa kika wa dariya Salati iyami ta saka tana cewa jama'a ku zo za su kashe kansu. Kankace me nan jama'ar gidan suka yi dakin still dai wannan karan ma da kyar dai aka samu aka daga rahama daga ruwan cikin suwai ba. Da kuka rahaman take bada labarin wai dariya suwai ban take yi mata dan ma kawai dai ta gama ta shigo dakin da bacin rai. Kowa Salati ya kama yi a wajen suna masu cewa yanzu ke dan tayi miki dariya shine ma kika hauta da fada ma haka kamar yayarki. Muruguda musu baki rahama ta idan ma barin gidan gaba kide ma ta yi gidansu umma kati ta tafi maman umma kati na ganin rahama ta sakar mata murmushi da cewa hayya ha yana ganki ke daya ina kawar take rahama ta kalle ta da bacin rai ta ce bata dawo bane eh aina zata tana gidanku anan ta kwana a a can na baro ta a hotel din sharna okay ba mamaki ki ganta yanzu shiru rahama ta yi mata jin hakan sai yasa ta lura da yanayin ta nan ta gano kamar ma akwai abin da ya faru da ita yanzu dan ma haka sai ta ci gaba da cewa me ya faru ne na kamar ma an taba minki cikin ƙara turo baki rahama ta ce ba so yi ba bace daga gani na fito ma daga ɗakin mamanmu kawai ma sai ta hoyi min dariya wato ita dai so yi babba ta san ba ta ma san zaman lafiya san ko banda haka me ma nayi miki dariya eh akan me za ta yi miki dariya anti ki bar ta kawai wallahi zan gyara mata zama dan wallahi wata rana Allah ba zan bar ta ba sai na babballa ta a gidan nan ki dai yi hakuri dan ma sun ma rasa yadda za su yi da ke ne shi yasa ma bakin ciki yake kama su har ma su dinga neman tsokanar ki ki bar su kawai ki daina shiga harkar su kin ji ko sun yi magana karki kula su shuru rahama ta idan ma da gaskiyar ta ma ya baci da dariyar da soyayyar ta yi mata can sai ga ummakati ta shigo gidan da murmushi ta kalli rahama da cewa ye kawata amma fa gaskiya alhajin nan fa bashi da dama mamanta ta kalle ta ce wani alhaji mai da kallanta kanta tai da matsawa kusa da ita ce wani ne mana mama yana da kirki sosai kin ga har 20,000 fa ban yace na bakin nan maman ta waro idanuwa waje tana murna ta amshe kudin daga hannun ummakatin tana cewa kai amma ko nagode Allah ya saka mishi tashi ummakati tai da kama hannuwar rahama tace zo mu je daki na mana kije mu je daki na kije nan ko rahama ta bi ta dakin nata wanda yake dauke da karamin gado da katifa sai kayayyakinta na sawa bayan sun zauna kan gadon ta zuge zakarta da fito da wani kudin ta nuna wa rahama tana ci gaba da cewa duk shi yaban wato rahimat alhajin nan yayi ga yamin ya cika ga ganaki jan numfashi rahama ta yi ta ce ni sai yanzu mama na tuna da shi ban karbi ma ko sishi a gunshi ba amma yanzu bari ki gani nan rahama ta lalubo numbarsa ta tura masa wayannan hotunan tana mai gaya masa gaskiya ta ji dadin harka da shi cikin wannan dare ga hotunan da ta dauke su ma nan ma sai maimaita kallon su take dan Allah ya hakuri ta tafi ba tare ta tsaya ya dawo hayyacinsa ba bare mai bata wani abu amma yanzu ta samu natsuwa ga AC yana ta hura mata tana bukatar ya turo mata da 100,000 yanzu za ta yi wani abu ne da ita lokacin da sakon ya iske wannan alhajin a fusace ya kira rahaman yana ce mata ke karamar yar iska karki ne miki raina min hankali dan na gama tunani tsaf na gane babu wani abu da ya shiga tsakani na da ke har zuwa lokacin da bacci ya awon gaba da ni dan haka babu abin da zan tura miki shi gaske ta katse shi da fadin hakan tana mai murmushi tare da yima ummakati su gina cikin wani salo ta ci gaba da cewa babu abin da zai hana ka tura min da kudin da na bukata ko eh da gaske babu abin da shiga tsakani da kai tabbas saboda ina da wayo na san sare abin da kake nema a gona
ba abu bane na banza. Wannan dalilin yasa ne amfani da dama ta dan na bata tunaninka, wato kai kuskuren neman harka da ne. Hotunan da na turo maka, idan ma baka tura min da kudin da nake da bukata ba, wallahi nan take zan tura su yanar gizo kowa ya gani abinda babban mutum kamar kai ke aikatawa. Takata, kin san ko ni waye da kike shirin aikata kan a gare ni? Zan turo miki da kudin da kika bukata yanzu, sai dai daga shi babu ni babu ke. Ya kai karshen zancen, gumina tsatsafo masa, dariyar mugunta rahaman tai da cewa wannan ne dai kuma kai ƙarya, dan ma zan neme ka a duk lokacin da nake da bukatar kudi. Na barka lafiya. Sai naji shigowar sakon, tana fada mishi akan ta kashe wayar da kallan makati wacce ma ta zuba masa ido kawai dai tana kallanta. Rahama ta kalle ta da ci gaba da cewa, abin da ya birge ki ko? Abin ya birge ki ko? Wallahi ki ma kanki fada ki daina ba ma mazaje kanki kamar wata shashasha wacce bata san dadin kanta ba. Dan ma ta tsaye miki komai za su yi, ki je gidan mijinki babu komai sai saura. Ni tanadin da nawa mijin aure na babban tanadi ne, dan zan yi mai mugun bazata na nuna masa bariki iyawa ce. In sa shi ƙarya ta kalaman da ƴan uwa suke fada na waini na zama karuwa, karuwanci nake. To, wai ma taya ma mahaifiyata ma tana min addu'a dare da rana, a ce addu'ar ta za ta tashi babu tasiri a kaina. Ai ke ma kin san ƙarya ne. Kawai dai na fi yarda da cewa ni din ba na jin magana, amma ta wajen aikata zina zan kare wa mahaifiyata wannan mutuncin. Dan mijin aure na yayi mata kallon mutunci kuma ya girmama ta. Jan numfashi makati ta cewa, zan yi kokari sosai wajen ganin ma na zama kamar ke, kuma insha Allah zan daina ba ma maza kaina, dan gaskiya ne idan na ci gaba da haka babu makawa ba zan kai ma mijin aure na abun kirki ba. Yanzu dai yunwa nake ji, idan ma ban tsaya na karya a hotel din ba, bara dai na je na fara da indomie da kwai ko na ji karfin jikina. Okay, ki dafa da ni dan Allah, dan wallahi tallahi soyayya ba gaba ɗaya ta bata mira yanzu da fushinta na fito. Yanzu wannan yasa ba zan ci abincin gidan ba kurkwata. To shikenan, bara na dafa mana. Ummakati ta faɗi haka ne ta nufi kitchen ɗin su. Na Rahama ta baje kan gadon nata ta shiga tunanin Abdul, kamshinsa ya tsaya mata a rai. Tana lokacin da ta rungume shi tana tunawa, a lokacin duk da tana a buge ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Kowane lungu da saƙo na jikinsa kamshinsa ne ke fita. Gaskiya kowaye shi ya haɗu, yana da tsafta da aji, ga muryarsa mai sanyi, sai dai fa yana da saurin hannu, ba za ta taɓa manta marikan da ya dinga ɗirka mata ba, har fa sau biyu fa ya mare ta fa. Wallahi Allah ya ƙara haɗa ni da shi ko? Babu abin da zai hana ni rama marina. Ta faɗi haka ne a bayyane ba tare ta san ta faɗi haka ne a bayyanin ba. Suko su Abdul gari na wahewa suka kawo shirin barin garin Jos, wanda suke a garin dan shi ya nuna ma buƙatarsa na wanda suka zo suka kama kaya a garin ya nuna bukatansa na san harka da su, har yana nuna musu zai iya biyan su fiye ma da yadda ogan nasu wanda ya tura shi waje ya turo su wajen sa yake biyan su. Sai dai fa bai san yaran suna da wayo mai yawa ba, hakan yasa suka ce mai ya tuntubi ogan nasu, idan ma ya amince su dinga harka da shi za su yi da shi, san ma ba sa da matsala da hakan. Yace to shikenan zai tuntube shi. Bayan sun isa garin nasu na Kaduna, kallon Amir Abdul ya yi da cewa, duniya ta cika da rashin gaskiya, ka duba oganmu ya haɗu da wannan mutumin, amma yana son ma ya saye mu dan mu bijire ma mai gidanmu mu yarda da shi. Amir ya ce, bar banza mana, ya ɗauka ma mu yara ne, san ma son kuɗin namu kawai dai yana tunanin shi muka saka a gaba ko? Ba ma duba mutuntuka ko? Mu muna duba mutuntaka. Abdul ya ce, na yanke shawarar gobe kawai dai mu anta ya garin nan na Lagos, mu aiwatar masa da aikinsa, ko ya ka gani? Hakan yayi, sai mu fara shiri tun daga yau ko? Da dare ne ma da misalin 1 da rabi na dare, mijin Zainab, wato Salisu, ya dawo gida a ɗan bigi haka, da alama ma wata ce ma can wajen iskancin nasu ma ta ɓata masa rai, don haka ma sai kawai da ya zo ya sauƙi a kan Zainab ɗin. Tana kwanci har bacci ma ya fara kama ta, kasancewar yau kwata-kwata ma ba ta jin daɗin jikinta, kawai ba sai ya wuta da duka ba, babu ji babu gani, wai dan iskanci tana ji yana sallama amma ta yi biriz da shi, kuma fa bacci take ba, shi kuma ya zo a buge. To dama gaskiya Zainab ba ta taɓa yin bacci idan ma har Salisu ma bai dawo ba. To da wannan ya yi amfani yake ganin kamar yau iskanci take ji, shi ne ya ce ma bara ma ya sauke mata shi. Sai ɗauke ta yake da mari yana kai mata naushi, kamar ma ya haɗu da tsaransa. Ba ƙaramin wahala yake ba ta ba sam.
ya bata wahala sosai, dan haka ma sai ta yi yadda ma ta yi, ta fice ma daga bedroom din, ta ci nasarar daukar wani hijabin ta a falo, ta yi saurin bude kofa ta fice. Haka jirina iban ta cikin daren nan, haka ta yo gidansu tana mai adar Allah ya sa kar ta yi gamo da aljanu, dan tunda take guje ma mijin nata bata taba guduwa cikin nisan dare haka ba. Allah ya so ta lokacin Abdul ma suka dawo daga ma yawon nasu na dare, sai dai fa bai bugu sosai ba kamar yadda ya saba buguwa, saboda yayi alƙawarin denawa ga baki ɗaya, hankali hankali zai bari, saboda ganin rahama da yayi cikin wannan yanayi ya sa shi jin tausayin yarinyan, kuma ya sa ya tsani buguwa. Dama Hajiya kaka ta saka ma yan gidan dokar kar ta ji wani cikin su ya kulle gida, ya kulle ma Abdul kofar gida. Wannan dalilin shi yasa Abdul baya fargaban dawa a kowane lokaci, dan ya san kofar a bude take. Ta kusa isowa kofar gidan nasu kenan, sai suka ga su Abdul din sun tsaye da motar su a kofar gidan su Amir. Nan suka fito da mamaki suna kallanta kallon tuma. Amir ya bugu sosai, dan ma haka sai ya rufe baki da waro ido waje, ce kai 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 Aunty Zainab, me kike a cikin wannan daren haka? Ba kya tsaron aljana ta kama kut? Waye miki duka haka? Naga fuskar ki ta kumbura. Zainab ta kalle shi da kyau, ganin jini a rigarsa. Shi ma Abdul ga jini a jikinsa, tace ya naga jini a jikinku, me ya faru da ku? Lumshe ido Amir din dai yayi da budewa, yana lai irin na bugaguwa ce da ita, al'ada muke. Yana fadin hakan sai kuma ya waro ido da mai da kallansa ga Abdul, ya ci gaba da cewa a'a ina nufin fiade muka yi mata. Da sauri Aunty Zainab ta waro ido, nan take ta ji karfi ya zo mata, cikin tashin hankali tace what fiade? Da sauri Abdul ya make bakin Amir din tare da waro nasa idan, yana cewa kai wallahi Aunty ƙarya yake. Amir yayi dariya yace wallahi Aunty ƙarya nake. Mai da kallanta tai ga Abdul tace to ga yamin, me yasa mai ku da har jini ma ya taba jikinku? Yace wasu ne suka yi fada har ya yanke shine muka raba su. Jan numfashi Zainab tai cikin rashin yarda, dan maganin duk abu ge suke, ba mamaki ko duk ƙarya suke sharara mata, amma Allah ya kai mu gobe za ta ji su ne ai. Dan ma haka sai ta ce da su Allah ya shirye ku. Tana fadin hakan kawai ta shiga gidan nasu, sanda ta bata lokaci tana buga ma Hajiya kaka kofa kafin nan ta bude. Tana ganin ita ce dama ta san abin da ya koro ta, dan haka ma nan ta bata hanya ta wuce ciki. Abdul ko da bacci a idansa, shi yasa ma da ya kulle gidan nasu kawai da ya sashin sa yano ba, bai bi ta kan antin tasu ba yau. Haka a cikin wannan dare ma Rahama da Ummakati a Jos daidai wannan lokaci su ma suka dawo daga wannan yawon nasu na kullum. Sai dai fa ba su shirya haduwa da kowa ba, kawai dai sun je holiyarsu ce, holewarsu a club. Yawon rawa da shaye-shaye shi ne kawai fitar da su, ba ƙaramin buguwa suka yi ba fa. Wasu samarinsu ne suka kawo su har gida, dama iyaye Rahama sun san ba za ta daina furucin da ta yi a gare su ba, amma suna mata kyakkyawan zato za ta daina nan gaba. Wannan ya sa suka ƙara kaimi a cikin addu'a da suke mata a kullum. Aikinsu kenan hana kansu bacci, har ma sun ji dawowarta tukunna sai su koma su je su yi bacci. Washe gari a Kaduna, bayan Abdul ya kintsa a ɗakinsa, wanka ya feshe jikinsa da turaruka, ya nufi ɗakin Hajiya kaka don ya karya. A nan ya ga manya-manyan iyayen nasu maza sun saka Hajiya kaka da Zainab a gaba, suna jin abun ma da Zainab din take gaya musu kan abun da mijin nata yake mata. Ƙare mata kallo ya shiga, yi gaskiya ma babu ƙarya, ta bugu sosai, dan ma ga shaida nan mata nuna kan fuskarta, duk ya biya kumbura mata fuska. So sai Abdul ya nutsu ya gane duk abun da take faɗi akan mijin nata. Ransa ya ɓaci matuƙa, san ma baya son abun da zai taɓa mishi lafiyar kakarsa, babarsa, Zainab ɗinsa. Don haka kam mamansa babin ta kanta yake ba. Wannan dalili ya sa ya ci alwashin yau sai ya koya ma mijin nata hankali, ba dai ya iya dukan mata ba, to shi kuma ya iya dukan maza. Dan haka shiru yayi abinsa, ya jawo kwanon abincin shi na dumame da kunun gyada a gefe guda, kuma ga wani plus mai dauke da kosai, sai zafi yake. Dan ma haka nan ya koma kan kujera, ya hau ya zauna ya kama cin abin shi, kamar ma babu abin da zai aikata. Lokaci sukan hada ido da Baba Shehu, sai kaga Baba Shehun yayi saurin kawar da kallon nasa, yana mai nuna alamar rashin tsoro, alamun tsoro. Murmushi kawai yake yi, yana cewa a ransa, na saka maka tsoro na Baba Shehu, dan ma haka sai haƙuri. Bayan ya gama ci, gidansu Amir ɗin ya nufa, a nan ya gansu ɗakinsa yana ta shara bacci, hankali kwance. Amir yana da kyau daidai nashi, yana da wani jiki wanda ma mata masu aji suke so, wato kamar dai yadda Abdul ɗin ya haɗe.
kallon agogon hannunsa Abdul din yayi ga har karfe 8 ne da mintuna 41 dan ma ya tabbatar da cewa Amir bai tashi ba. Yazo daidai Amir din ya daka masa duka yana mai cewa dalla tashi dan iska kawai kila ma ko sallar asuba ba kai ba. Tashi Amir din yana muzo ido ya ce Allah na yi dan ma dadi ne ma yazo ya sani a gaba. Wallahi Amir kama kanka fada yanzu sallar ce ma sai an wani zo an saka ka a gaba kawai dai ka share abokina yanzu dai ya take ne har yanzu tafiyar ta mu mana nan ne ko dai fa zamu bari sai gobe idan ma kana son ma a bari ma sai gobe ai sai a bari kaga ni ma na samu damar cin uban mijin Aunty Zainab da kyau. Waro ido Amir yayi da watsakewa sosai yace yauwa kamar jiya ma na ganta cikin madare kamar ma magana ta shiga tsakanin mu da ita ko eh haka ne kamar na ganta da dare in har ba na manta ba eh mana har ma mun yi magana murmushi Abdul ya maida da cewa kawai dai gai ka kofsa a barbatin kawai nan Amir ya marire ce Abdul kan dan Allah dan Annabi ya ga masa me yace ne a cikin daren nan share shi da Abdul din yayi ne ya shiga kiran abokin nasu ya ci gaba da kiran abokanan nasu ka fada masa mana abin da ya kuma wata fiade share shi dai share batun Abdul din yayi ya shiga kiran abokansa cikin wayarsa ya shaida musu yana son su nemo masa mijin antinsa Zainab a duk inda yake su kai masa shi ɗakin horonsu dan suka amsa mai da ladabi akan yanzu za su tafi nemo shi. Amir ya ce yau Salisu zai ci ubansa murmushi Abdul ya da fadin kare bari sallama Abida ta shiga ɗakin da tirin abinci na karyawan Amir ta jire akan wani tebur anan cikin ɗakin ta kalli Abdul ta ce ya Abdul na kwana lafiya mai dai kin tashi lafiya lafiya kalau ga breakfast nan mommy ta hada har da ma kai tana tunanin ko zaka ci wayyo mommy da ta bari dan yanzu Allah na gama karya ɗakin Hajiya kaka yanzu zuba ma Amir dai sai ki tafi kinji to ta ce mai cikin ladabi ta aiwatar da abin da ya sanya ta bayan ta tafi ne Amir ya kalli Abdul ya ce kaga wani group ma da aka saka ne a ciki wai shi yara masu aji ya kai karshen zancen nasa da nuna ma Abdul din gaban wayar tasa dan ya gani. Abdul ya karbe wayar da cewa ni ma dazun na ga an sani a ciki da alama yan group din fa za su yi surutu au haba kana ciki ashe. Amir ya fadi haka ne yana mai janyo abun karin nashi gaban shi domin kwata-kwata ma bai ma tsaya ya duba group din yaya abubuwan suke babalanta har ya san ma da layinsa ba shi wayar da shi kai sai mun hada littafi na gaba dan jin yadda za ku dinga jin ba shi wayar da shi din na je zan ce ba shi wayar da shi kawai na ce ba shi wayar da shi tunda dai ina ta yin shirme ma wadala littafi na gaba littafi na shi da dan jin yadda za ta kasance duk ku ne kuka masa min na dinga yin sauri ma kuma dai shi a hankali ma wadala littafi na gaban nan.